ayahin agar madugu. Dengan cedah munan de duka muta nan munanang kalakala. Zaman nuoman nan ni de kiu. De inda sangka samu tabar bariwa. To kwancang karim babata. Ay, minan tabu ena pein. Kiri pes. Ay, roo nao nam yakin ki. Kanga naro niya pesin tari. Kanga yera. Eta pen ni ki ki enako yaiti. Cetanu sahro ataya pe enatu kini ngai nana kon tamenda pere loka tunda muka tasa tunda abuan da muke da mun ka sasu basi ariya pon san en rotera tari ariya pon ye kina kwon na tein anere kangai rigin didigai kana ya bun tuen nen tari ka mani po Sipun dota ki yai pangaira yai nasira orak masa ta yai teme meran nani ki sipu ya katua wiyi ki orak iya se ka kana jingiran ga zaka dalla cewa kada yalinka to har na ta na bar su hankali na bashi kwance kulli yau ina cikin lissahin ni na baro bayana siran ka kai nanwa teran narun te te pote po te kuka kai ni ka bene sikene ni kai nanu men teran angaya te agina kare nang boko te pam Masa daya sini ngaro alu. Labaran proje mun sami daga communityin mu ta Kwarnaka. Aka ce wani proje ya zo ana ce mishi Paka RC. Sun ba mu iri mai sauri, sun ba mu rogo. Yanzu ko da rayuwa ta zan halin yau. Ina tare da iyali na, na ga musun ka ce ni kanka na hankali na ya kwanta hiye da da. Na renti ora ki kanga ai saha. Ai ai ya mai konan ka ba. Sabun lagi ko na nilang raronin na raran pare. Ya po ni paan. Buwana kena na narogo de eka bida alibini. Ang kasa logo si, si kanin sa sika mandalawe si. Yanzu, chikin busa ribar na samu busa wanga pandi na wanga numa logo dan wanga numa iri me gawgaan na. To yanzu ba himul godo di irin matsalolin da ke cikin kalar ganin da musan kwana sai shi wanga iri mai gaugawa gurin muwa ta da gance da karamcin ruwa mutane an kusa mace magana a tai diga an kusa mace wannan wuri na ranin bibi da kani kanwa ni ko yawan na tara kiribes sinariyan ngaira ekiribes inda na ngoi ka anganga ni ka den yan na ranin ya anga sinonoriya Sauran ikkaran da aka gare ni ga sauran mutane na duniya su tabbatar da akwai canji yanayi ya zo ne da kanshi ba sako bane ya zo da kanshi ne kenan yanzu ya kamata mu da muka gani mura ta ku kowa da wanga abu kowa shi kashe kwance da ba warkewa da wanga canji yanayi ana warkewa gare shi an ta tsaye